kasada, zan je neman magani a cikin jeji mai soya ce. Ai gara ni iskanci nake yi. Na fi barawo. Ka shiga ɗakin nan jima ka shiga ɗakin nan yanzu har nama kake sace a kunya. Ke iskancin naki da kike na wahala 200 ke ce mai agwaluma ke ce mai dankali ke ce mai tarkace ga sunan ne. Na yi jikina ne ba naka ba. Kai kuma barawo mara zuciya. Gara ni karuwanci nake kuma jikina nake sa kai kuma barawon banza barawo sawoyin kana nan a waje na neman kuɗi. Sai ka shiga ɗakin nan ka shiga ɗakin nan. Kai sata ma hadda tukunya. Har nama fa kake sacewa. Karshen sata kenan. Karamin barawo. To ai satan ma iyawa ce. Ke baki saki sata. Ni kuma karuwanci kuma iyawa ce. A je nama saboda tsabar kuɗi. Gara ni mai agwalin kai kuma babban rawan nama a tukunya. Yanzu dan umma a ce yanzu ba za ka girma ba. Ka zauna kana faɗa da ƴan matan cikin gida haka. Ina umman take? Umma tana gidan nan kuma kace wannan abu. Allah san gafara can banza mara kishin zuci kawai. Kana ganin tana zaga maka dan uwa, ba za ka kishin dan kana biye wannan yarinya mara mutunci. Kana ganin tana zaga maka dan uwa ba ba ka shiga ba. Aikin banza aikin wofi kawai. Wato ku zo ku mun taron dangi da kai da uwarka. To ni ma ai ina da uwar. An miki mara mutunci kawai. Amma kika sani ko suna zaga su. Wa sani? Iya fa dan banza ce kai kace karan sigara mara mutunci ko bai da. Kike san ba gadan mutunci suke ba. Kai. Je ka ta. Kai abin za ka yi shasha ta yarinya kawai haka. Baiwa Allah. Lafiya kika shigo mana gida ba sallama? Allah na fita. Kon Allah. To, kon Allah. Ya Allah yi. Lafiya? Lafiya kenan. Lafiya ta kawo haka. Dakata. Daman ke ce wacce danki ke halin min da ya? To wallahi in gaya miki. Ko kun ki ko kun so dole sai ta aure danku. Domin danku ina wahalar min da ya. Idan ko ba haka ba, wallahi gaba ɗaya sai na kashe ku. Farai. Ai ba mai kashe mu baiwa Allah sai Allah. Na san da wannan. Kafin ki san Allah ina girma riga ki sanin sa. Domin na riga ki zuwa duniya. Ke bar ga miki ya fa sama dole sai an yi wannan auren. Ina ma laifi da aka ci ana san dan naki. Ina ma laifi ai samu kuka yi da za a taimaka a aure dan naki. Za ku dinga wani firirita? To akwai mata tana son shi ba ayin ga miki namiji baya kwantai. Kuma duk tsufansa yana da damar da zai yi aure. Na dai ga miki. Ki shiga taitayinki. Dole tilas in ta hanna rayuwar abu dole sai an yi shi. Ina dalili? To mu zuba. Tunda kin ce dole ko? Insha Allah kuwa. To shikenan mu ga dolan. Za ku gani. Kuma kisa ba wanda ya isa ya kashe mu sai Allah da ya halicce mu. Umarni ne dole sai an bi shi wallahi. Da namiji zai je neman aure gidan mace, uwar mata ce za ta taso gidan namiji ta zo neman aure saboda tsabar lalacewa, to ba zai aure ta ba duk abin da za ku je ku yi. Sha. Ga yar na iri. Ai dai mu gani. Allah ya kiyaye. Ai kunyaye wallahi. Munafuci bai yi ba a rayuwa. Munafukar banza munafukar wofi aikin ku da mutun yayi bako kuna kasa window kun da ta window ku ji me za a yi. Munafukar banza munafukar. Zaman gidan hayan nan shi ya hada su duniya ce sai an yi. A sai da uwa a sai dankali sakatar. Yanzu ba da makaddara ma. Ta ya ma za a ce wannan bushashen yaron ne kamar kifin guru? Wa a ce wai ana abin shi za a aure shi. Ni wani amma mamaki ma yake bani. Tabbi jam. Har ake zuwa ma ake maka magana ma kuke no gashi. Sai ta ga ta iya. Ita ma a sarariya. Ai ke ba ki kunya faɗa ba ma. Ke ma da bushashen a ɗakin ki gashi ko dadde. Dan nan. Abin shi kiwa yake ke abin ma ya muku ga sata kamar bera kana ajewa ya kai hu. Inda ya shigo cikin gidan nan mu zaka ga abu ma ya dauka a tukunya da zafi. Balle wanda aka aje mai sanyi. Sai kina da bakin da zaki wata magana. Sha. Gashi bushashe gashi ko dadde. Kina da bakin da zaki ga wata magana ma sha sakare. To kaji dai. Irin abin da ta zo ta mutum mutuncin nan a cikin gidan nan matan nan ta yi mun tatas. Mama, ki rabu da su. Ki kwantar da hankalinki. Ki kyale su kawai.
k9z kake cewa? Idan ayin da ta shigo cikin gidan da ta gane bata da mutunci, sai na gwada mata na fita iya rashin mutunci, ƙarya take yi. Inda ita bata da mutunci, da zuwa har cikin gidan ta mana mulkin mallaka ka ce a kyale ta? Ai ba za a kyale ta ba. Kisan ma ni me ya taga mun hankali. Wai gaba ɗayan mu sai ta ga bayan mu. Haka ta faɗa. Wane ita? Ai ta yi kaɗan. Wai sai ga bayan mu. Ai sai dai Allah. Mama ke dai kawai ki kwantar da hankalinki. Zan taka mata birki. Mawa yanzu lokacin mangariba yayi. Yanzu zan tashi in je yi sallah. Shikenan. Ka je masallacin ka da sai mu karasa magana. To ki hakuri. Ya na iya dan kuka ne mai ji a uwa jifa. Ya zan yi? Ai hakuri ya zama dole. Zaman gidan hayan nan shi ya haɗa su duniya ce, sai an yi rikici kullum a gidan nan zaman haya ce. Kuma ga wasu mutane guda biyu su kamar guba ce, sun ɗauki barikanci abin yi bar su duniya ce. Ya kika shigo mutane gida babu sallama haka? Ke ce mahaifiyar Usman ko? Ni ce. To ki gaya wa ɗanki, soyayya da ni ya zama dole. Kuma barin gaya miki, na ji a cewa wai yana soyayya da wata Sumayya. To Sumayyan banza Sumayya wofi, idan ya yi wasa zan kashe ki, in kashe shi, in kashe kaina. Zaman lafiyan ku aure na. Ba ki isa ba, ƙaramin ɗan iska. Ki zo har gidanmu za ki kashe min mahaifiya. Ke yanzu ki biki ji kunya ba dan uwana ya aure ki. Kin isa har iska yar bariki. Ki zo har gidanmu ba aike ki ba yarinya. Ke baki sanya da ke da mahaifiyarki. Mahaifiyata ta baki isa in yi da ke ba. Ni ce sa'ar karamar yar iska a barikin ma ina kika shiga. Mama baki gaya mata ba kika aifa? Ai tun da kina gidan kin fito yanzu ai ni na shigo yanzu na baki ke da ita. Yar iska ki zo har gidanmu zaki ayyura ɗan uwana. To mu zuba mu gani ni da ke. Mama mu ce mu tafi. Mun ta da wannan yar iska yar karamar yar bariki. Ai baran gaya miki. Ai ni na fi karfin. Dama ai shi yasa na ga zubin kunan kuna na. Barka da zuwa. Ba gaisuwa ka nake bukata ba. Naji duk abin da iyayenku suke shuka a cikin wannan gidan. Da haka abin da nake so da kai, ka sanar da su idan na ƙara jin abu wani abu ya faru a cikin gidan nan da irin iskancin da ake a ciki. Wallahi Allah sai na ɗau babban mataki akan ku kuma dukan ku sai kun ban min gidan nan. Ka ci abin da na gaya ma ko? Yau ka gaya mu. Yau duk ina jin labarin abin da yake faruwa a abin yana zuwa mu. Sai an yi rikici kullum a gidan nan. Na gaya ma ka gaya musu fa. Kuma ga wasu mutane guda biyu su kamar sun ɗauki barikanci abin yi bar su duniya ce. Ɗayan cikin saɗe ɓata martaba ce, shi ne yasa take karuwanci ga To bari ki ci gaya ni. Ba abun arziki ne ya kani gurin ki ba. Ki ga kanwarki da ta ce ɗana ne ya mata ciki ga yanzu duniya ta sa ana zagin ɗana shi wai ɗan uwarki ciki. Duk unguwa yanzu kowa ce shi ya mata ciki. To wala ku kiyaye ni wallahi. To da ƙarya ake masa ko kazafi ake masa ko sharri. Wa zan je in nemo ga mazinacin a gida? Dan ne mazinaci? Dan naki. Kuma kar ki ƙara gaya mi irin wannan magana. Wallahi kika saki gaya mi haka sai mun yi abu wanda baya da kyau. ai to wallahi ta banza ba wallahi. Kika mare ni? Ai ku za mu zuba rashin mutunci da ke a gidan nan wallahi. Kan ku manta? Sai an yi rikici kullum a gidan nan zaman haya ce. Kuma ga wasu Salamu alaikum. Irin sallama. Ina karaman mara kunyan nan ta fito. Ta fito. Mu za ta raina wayo ta fito mana. Ni na matsi ma ta fito fito da Allah ta fito. Ita karaman mara kunya ce wallahi. Akwai
wani wanda ya isa ya ma da ai ne mamaki ma da sai da kaje ka kira ni. Me yasa baka dauki mataki ba tun a lokacin da ta mare ta? Tana ina? Bana wajen akai abun ni ma yanzu aka kira ni a waya ake faɗa in ba sai na saba mata ka fito to Allah ya tsina. Kada da gafara ce cikakken mara kunya. Yanzu kai ka je ka dauko wani aboki ka zo zaka mari mata aure? Kana ku da hankali? Mata auren. Ai ta ma mahaifiyarta wa mata auren ce. Mahaifiyarsa fa ta mara. Kada da gafara ce yi mishi ga kuma daga ina. Ai karshen rashin kunya wacce ta tafi bariki ita ce mara kunya. Ita ce karshen mara kunya kuma ina ga make ta yo gado a rashin kunya a barikin ta. Ita ce mara kunya. Na ji daɗi na haifi mara kunya. Ita kuma babaka ta haifi barawo. Barawo ma har satan nama kake a cikin tukunya. Ba dama mutane su miya a cikin gidan da su ajiye in dai ka kyalla ka ga da nama a ciki sai ka biyo dare ka kwace ka cinye. Sha. To ba ka ba mutane waje. Ba inda zani wallahi. To in ka isa ka mare ta gata nan ka kira ta fito waje in ka isa ina cikin gidan ka mare ta. Kada da ba ka fita ka ba mutane waje. In ba sai na dake ta ba ta fito mana. Ta fito ta gani ta karamin mara kunya ce wallahi. Gaskiya ne. Ye kai za ka mare ba ta aure ka kwana lafiya. To da ka taga ta nan kirawa ta kamare ta mana ta fito. Ikon Allah. Za ta fi gidan yayan ne? Aikin banza kawai wanda ba su da asali. Ba ku zawon ma can ne wanda ba su ma san da yawa ubangijin ba ma. Wanda ma da zama an musulunta amma dai kuma ga kuma. To kin ga ma jima na ai ba tafiya yake ci banza ba. Ai mu gwara mu Na'am. da ba a san asali na ba ke da kika zo yayin tun suna kanana suke unguwan nan ba a taba ganin uban su gwara na gode wa Allah ne ina da miki ke ku ba a taba gani mun dai san ga tukur amma shi tsohon har yanzu ba mu gane shi ba Kwanta da hankali. saboda haka kowa da gudunmuwar sa su da shi Kwanta da hankalinki. Ni na ya ta kumara ne. Ke kuma naki kuma ba. Allah na da wata matan me yaji kuma har yanzu kuma da kin yara suna kashe kuma a gida amma har yanzu bai da dan ka kuma da yaki san wanda zai koya Banza kawai. Sha. ga kina sha Banza. ni wallahi idan na kula ki ba wallahi na kula banza gwara ma rabu da ki saboda akwai abin da yake damu ki a cikin ranki shi da kike so ki wallahi ƙarya kike yi wallahi Ke zo ki ci. Zo ki ji mara mutunci kawai. Yar maguzawa. Wacce ba ta da asali. An zo da an bar gida an zo an shabuta da jaraba. Kuka je. Rabu labarin zakiya zakan tsohuwa ba daidai bane ba daidai bane ba daidai bane ba daidai bane ba daidai bane. Damu ba daidai bane. Kuka ce. Assalamu alaikum Kai dakata muna hira ne. Ki dakata. Kuka ce ba kuwa ce za ta iya shigowa to ba matsala. Ki shigo sun ce ki shigo amma in kika ta shigowa ba a shigo mana da gaba. Ki shigo. Dakata. Nemo guri. Kai zaki taka mana yan aljani. Ku ya hakuri ba ta sani bane ba. Nemo guri ki zauna. Kin gan su nan. Yanzu nan suka gama cin abinci a nan. Tun daga can aka kawo musu wannan taliya ce suka ci. Na'am. Boka, saurayi na nake son a mallake mu. An gama. Wannan bukatar taki ba za ta samu ba, saboda wannan saurayin naki da kike ganinsa ba bacci yake yi ba, ma'abocin karatun alkur'ani ne da lafila tsayuwar dare ba zai mallaku ba. Amma sai dai ina da wani abu da zan mallake, bara in tabbatar miki da zai mallaku. Me kika gani a nan? Mahaifiyarsa ce. To an gama. Ɗauko min wancan ruwan.
zuba shi cikin gwangwanin nan da hannunki. Ruwa ya zubo ko bai zubo ba? Bai zubo ba. Ruwa, in dai mahaifiyar wannan bawan Allah za ta mallaku, ruwa ina so ka zubo da ikon mai rumfa ba tokara. Ruwa na ce ka tsaya. Bukatar ki za ta biya. Ki kawo kawai abin da ake da bukata. Bukatar ki kamar ta gama biya ne. An gama mallake miki mahaifiyarsa. Za ki same ta. Ki je kawai. Ba ki da damuwa. In dai kin ba da abin da ake bukata, to ba ki da damuwa. Komai za ki iya biya. Komai zan iya biya. Komai kika ce za ki iya yi. Boka. Domin biyan bukatar ki. To an gama. Za a kira matan lankwaya. A yanzu wannan aikin ba aiki na bane ba. Aikin matan lankwaya. Kina bukatar a kira ta ne? Boka ina bukatar a kira ta. To in aka kira ta, duk abin da ta lissafa, ki tabbatar da cewa za ki yi. Ba matsala boka. Matan lankwaya. Ki ba na rama lankwaya ko ni matan lankwaya bai kai ba lankwaya za a ba kalan maran lankwaya. An gama. Muna so za ki kawo mana hantar sauro. Sannan za ki kawo mana kaucin ƙasa. Sannan za ki kawo mana kaskar kifi. Za ki iya kawowa. Boka ba zan iya ba, amma zan ba da abin da za a ba a samu da siyo da shi. To ba ki da matsala. Kwarai, rufa ne akan iya biyan su domin su yi aiki. Za ki iya biya. Dama wannan aikin na san ba na ki bane ba. Dama wannan aikin rufa ne. Daga. Wasu, kaga cutar da ita. Na san ka, dan san ta, ba ka jin magana. Ba ki da ta gidan mulakace an gama za ki sami biyan bukata. Kar ki sake ki tafan mana da baya tunda ke mace ce. Ki tafi da baya kina rangwada. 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 Ina mallake kansa. Aikin ga dole ka ne amma idan na aure Allah yanzu zan aka samun aya kaɗai sai na ba da mutunci kuma karshe na sai na masa wanda asibiti za su ni taɓin hatsina da ikon mallake shi dama ai daɗi na da boka ke aiki da cikawa.